Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo na. A cikin wannan bidiyo insha Allah yan uwa zan nuna muku wata hanya wadda ku samu katin naira 1500. To kwana biyu na ga yan uwa ba mu yi bidiyo ba akan yadda aka samu wasu yan kuɗaɗe a wayarka. To hakan dalilin ne yasa na yi bincike na gano ita wannan hanya wadda aka samu katin naira 1500. To ka katin naira 1500 ai zaka samu wani abu har kama dan rage wani zafi da wannan katin naira 1500. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan ka san baka yi subscribe ba dan Allah dan Annabi ka duba daga kasan wannan bidiyo za ka ga subscribe. Dan Allah kai mana subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabon bidiyo da zarar mun ɗauka. Kuma ina fatan za ka yi min share sannan kai min like ka yi share ƴan uwanka da su ma su amfana. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. Ku duba description na wannan bidiyon za ku ga na ajiye muku link din wannan application din da zamu yi aiki da shi. To da fara da za ku shiga cikin application din kamar haka. Farko za su tambaye ku wannan number wayar ta ku kenan. Da za su tambaye ku number waya kun saka za su turo muku wasu code guda 4. Wace to yanzu kamar yadda kuke gani gashi na saka wannan code din guda 4. Da zaran kun saka wannan code din guda 4 za ku shiga cikin application din. To da ya bude application din, idan ku duba wajen shoot for iPhone za ku ga inda aka sa join. Da zarar kun taba join sai mu ta wannan let go din. Da kun taba tuka ku wannan fuskar sai mu taba wajen get shot. To anan ne zaka kira kowanne wanda ka gani a cikin wannan contact din. Zaka kira shi tsawon sakan 30 ne. Amma idan baka so ka kira kowa sai ka koma baya. Ka taba wajen wannan plus sign. Sai ka taba new group. To anan sai ka zabi contact guda biyu. Sai ka taba down din nan daga sama. Sai ka kira. To idan ka kira kiran ba zai je ba zai dame su ba, sannan kuma kai zaka samu wannan abin da ake samu, wannan airtime din. Ok, to yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani na yi kira. Sai mu jira tsawon sakan 30. Ok, to yanzu gashi nan sakan 30 ya cika. Ka taɓa shot for iPhone ɗin. Sannan ku yi like ɗin wannan bidiyo sannan ku yi share domin ƴan uwanku su amfana. Kana taɓa ga yanzu ka bugo naira 50. To yanzu za mu ƙara koma mu ƙara kiran wani ko kuma mu ƙara bin waccan hanyar da yadda muka yi amfani muka kira mutum biyu ta cikin group. To da zarar ka ƙara yin haka ne dandanan za su ƙara samun wata naira 50 ɗin. Yanzu gashi nan mun ƙara samun wata naira 50 ɗin. To yanzu kuma sai mu taɓa B. Idan muka taɓa shi kenan. Kamar da kuke gani yanzu an samu rashin nasara. Ba mu samu wannan naira 50 ɗin ba.
kullum za ka ringa shiga wannan application din kana samun naira 150 kullum. Idan kai 150 sau 30 za ka ga ta baka 1500. Idan kullum kana shiga kana samun naira 150 kullum. To insha Allah idan ka lissafa a ƙarshen watan nan zaka samu naira 4500 ta kati. Ina kira ga waɗanda ba su yi min subscribe ba su duba daga ƙasan wannan bidiyo za ka ga subscribe. To dan Allah su taɓa wannan alamar sannan su taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabon bidiyo da zarar mun ɗora.